babban abin da muke ƙara jan hankali da uwa sha'irai mu kasance mu koyi da irin halayen Abdullahi Gano na alkhairi wanda ya shuka suka kawo shi ga wannan matsayi. A takaice dai dan Gano mutum ne mai mu'amala, yana da mu'amala da cika a harkokinsa na majalisi, da abubuwan da suke wahala kenan ga sha'irai wasu cika alƙawari da mu'amala. Yana da mu'amala, yana da kuma cika alƙawari, wanda babban abu kuma yana da san annabi na gaskiya. Ni dai Abdullahi dan Gano ba abin da ce shi sai dai taya shi murna a mako masa ta yanzu, dan wallahi yana tare da manzon la fahar, yana tare da ba ma shakka wannan. Kira da kuma sha'irai, kuma Allah ya ba mu irin tashi, Allah ya ba mu irin tashi, Allah ya ba mu irin tashi, kuma Allah ya ba mu ikon kwaikwaya halayen kirki irin nasu. Dan wa'annan su ne abin da suka kawo shi wannan matsayi, kyautatawa da alƙawari da kuma cika alƙawari da kuma mu'amala da kyau. Dan ban kai matsayin in zama amini sa ko aboki a shekaru dan Gano ya girme ni, amma kake mu'amala da ni tamkar aboki da abutan kam shekarun mu daya. To wannan abin ina jin daɗin sa, wanda ni kaina a yau uzurin da nake kai ba kowace rasuwa ce zan iya barin abin da nake ba in zo na jana'izarsa. Allah ya sa so Abdullahi dan Gano. Suna kan fatan Allah ya jaddada masa rahama, kuma na kira ga 'yan uwa halifofinsa, ubangiji Allah ya wasa haƙurashin sa, da mu masoya da sauran 'yan uwa Allah ya ba mu haƙurashin shi. Allah kuma ya tabbatar da mu akan wannan gwadabi na manzon Allah. Allah ya kashe mu a ciki.